Allah ya kara masa shafa masa man mai tsarki a cikin sunan Yesu. Kamar mun gode sosai. Sai ta ba ma Yesu ya ne. Mu ta ba ma Yesu ya ne. Mu zauna. Cikin lokaci da ne za mu tashi za mu yi addu'a. Hallelujah. Wannan lokaci ne a kuma rana ne na ranar liyafa na dace da azumi. Liyafa na dace da azumi. Saboda haka ya riga nuna mana abubuwan da za su samu dace da azumi da kuma abubuwan da zai sa azumi ya nisance mu. Amma tun da Allah nuna mana wannan rana za mu Ubangiji Allah zai kama da alherinsa kuma za mu ga wannan dacewa ɗan a cikin sunan Yesu. Daga yanzu abubuwan da baka gane ba da yanzu za ka fara gane su a cikin sunan Yesu. Abubuwan da suke zama maka da tauri sosai da daga yanzu za su zama maka abubuwan masu sauƙi a cikin sunan Yesu. To wani irin harka ne kake yi da mutane? Wani irin mu'amala kake yi na kuɗi da mutane? Wani irin mu'amala kake yi da dukiya da mutane? To yawanci abubuwan da muke da mutane suke jawo mana azaba a rayuwa. Mene da kake da mutane? Kana amfani da dukiyar mutane ba tare da izininsu ba? Shi ma wanne kan kawo wahala. Ka ɗauki dukiyar mutum ko kuma abin da yake mallakan wani ne ka je ka amfani da shi ba tare da izinin shi ba. Wannan yakan kawo wahala. Ko kuma a alƙawari a baka aron kuɗi a yi alƙawari cewa za ka biya zuwa rana kaza amma ranar yanzu kuma baka cika alƙawari ba baka cika alƙawari kuma ba bayani a kan wannan abin shi ma yakan kawo wahala. Idan da ma gama ranar dacewa da azumi ya kamata mu san wannan abubuwa. Rashin ma cika alƙawari ko da ba kuɗi ba ne shi kan shi to shi ma akwai damuwa. Hallelujah. To saboda haka ya kamata mu san waina abubuwan saboda Ubangiji Allah ya taimake mu. An yi maka aiki da kika kawo leburori su yi maka aiki sai yamma ya yi masu zafiya su su fara kawo da suke dama na kira ku ba mu gini amma ku ya wuri yau sai gobe. A'a. Littafi ya riga ga mana cewa ya never is full of his wages. Mutum yana gama aikin nan tabbatar cewa ba ko kudin aikin shi ma kan ma ka sai kayan aikin ana wannan aikin din ka biya shi. Ma'aikatan gida ko masu maka wanki ko masu maka wanke-wanke ko ma'aikata a wasu sana'arka ka tabbatar cewa aikin sa yana fita a kan kare. Ko da ke an zama lokaci na COVID-19 kasance akwai jarabawa na tattalin arziki. To amma haka ɗan ma shi wanda ya maka aikin yana da kamar kwallo shi kana da kuɗi ne ba. Saboda ka zaka ce to yanzu wannan cinikin da nake yi da kafin lokacin organization din nan duk da haka ma mutane alƙawari ne amma ya dan shafe yawan cinikin da nake shi yasa yanzu albashin da nake samu da zai samu kamar da nake samu da ba amma idan Allah ya sa mu warware hallelujah idan Allah ya sa mu warware za ka ci gaba da samun albashin ka akan lokaci hallelujah idan kuma ma ba za ka iya mana gaba ɗaya ba dole bane ma sai ka ɗauki ma'aikaci suka koma kana aikin ka da kanka har zuwa lokacin da Ubangiji Allah zai warware maka wannan abu a kawo shi. Saboda haka yanzu za mu je gaban Ubangiji inda muka samu kasawa a kan wani abu da na lissafa sai ka roki Ubangiji Allah ya maka gafara haleluya ya wanke mu da jini haleluya ya wanke mu da jini almasihu mu miki a tsaye duk inda muka samu kasawa ko kuma kana neman karfafawa a kan wani abu idan kana neman karfafawa ne Ubangiji Allah ya karfafa ka idan kana neman gane wani Ubangiji Allah ya gane da kai in kana neman ba wanke kai da jinin Yesu saboda ka samu sauki a kan wani abu da gafara a kan wani abubuwan ka taɓa amfani da dukiyar mutum ba tare da izinin sa ba ka yi alƙawarin biyan mutum aikin da maka bai ka biya shi ba ka karɓar bashi ne da lokacin biyan bashi ya yi maka samun kariya ba bari Ubangiji Allah ya kawo gafara a gare mu ya Ubangiji Allah ka kawo gafara a gare mu ka ba mu sabon shashi da rayuwarmu ka gama ta mana ina muka abubuwa ba daidai ba gama mun yi wasu abubuwa mutane sai suke mana zuciya mun wasu abubuwa wanda kila ana rayuwarmu ya Ubangiji Allah ka warkar da mu ka wanke mu da jikin Yesu a cikin
sunan Yesu, a cikin sunan Yesu. An gaya mana mu zo da littafin zakka mu zo da littafin zakka mu ko ka zo da shi ko baka zo da shi ba ka daga hannunka, hallelujah, ka daga hannunka sama. Ya ubangiji Allah madaukakin sarki wanda suka zo da littafan nan nasu na zakka, ya ubangiji Allah bari duk abin da ke tsauta ma dukiyarsu yau mun tsauta musu a cikin sunan Yesu. Duk wanda yake biya kuma baya da biya kan lokaci kuma na dan samun yankewa da aka sai a kansu, ya ubangiji Allah bari ka karfafa su saboda biyan wannan zakka a cikin sunan Yesu. Ya ubangiji Allah kuma mika ga barkare ka bari ka ƙara musu kudi a cikin sunan Yesu. Duk wani alƙawari wanda dama aka musu wanda bai zo ba bari yau daga yau da alƙawarka su a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu mace ta muka yi to mu tafa ma Yesu. Yau rana ne na ƙarshen wata, wato shaidan guda na ƙarshen wata, hallelujah. Ubangiji Allah ya aje ka daga farkon wata zuwa ƙarshe, jarabawa sun zo maka iri-iri, amma Ubangiji Allah ya kiyaye ka. Yau za ka zo ne ka masa godiya, kamar da masu ya gaya mana, ka ɗan tuna da bakonka ka zo shi ka tuna da Ubangiji, ka ɗan zo da zakar ka gama Ubangiji Allah shi ne tunawa da shi, ka zo da shaidan godiya na ƙarshen wata, sai ka zo nan gaba wanda kuma yana da shi, kana sa abin da za ka mika ma Ubangiji Allah na musamman ko